Amin, malalla ya saka da alkari. To tambayar mu ta farko a yau ta zo daga Abbas Abubakar Yahaya daga Kaduna, yake cewa malam da Allah menene hukuncin crypto a musulunci? To wannan crypto wanda a yanzu ake ta maganganu a kansa su ne dai wannan bitcoins da ake ta cece kuce, wasu su halatta wasu su haramta. Wannan kuma ɗabi'a ce ta duk wani abu sabo, in ya zo dole ne a samu saɓani wajen bayaninsa, musamman ma in ya zan wani abu ne wanda yake a kunshe a dunkule a ɓoye, ba kowa ne ma zai iya sanin hakikaninsa ba, to dole a samu saɓani wajen hukuncinsa. Shi wannan abu da ake mu'amala da shi a yanzu, wato ana kiran shi wani kuɗi ne da aka kirkira wanda shi ake harkar da shi a abin nan. Shi kuma kuɗi wanda aka sani kuɗi, ko dai ya zanto kuɗi ne wanda abu ne wanda a karan kansa shi yana da daraja, kamar zinari da azurfa kuɗi ne kuma a karan kansa yana da daraja, kaje za ka sayar da shi, za a saya a biya ka, ko shekara nawa ka ajiye shi ba zai zama ba kuɗi ba, ba zai zama abu mara amfani ba. Kuma duk inda ka je a duniya mutane za su kalle shi a matsayin abu ne mai daraja kuma zai maka amfani. Wannan shine asalin kuɗi, shine azhab wal fidda. Daga baya kuma aka zo aka samu al-awraq, abin nan al-naqdiyya da ake cewa waɗannan takaddu na kuɗi, aka samu irin su dala, su euro, su naira da sauransu, su riyal, su dirham, wanda duk takaddu ne, su a karan kansu ba su da kima, wato ba su da wata daraja. Wannan takarda ta riyal ko ta dala aka baka ita a tsurarta, ba za ka ce wani abu ne wanda ko ka dafa ko ka aji ko ka abin nan. Ya samu darajar sa ne saboda abin nan ɗinsa da ya samu, bakin da ya samu daga gwamnati ta yadda cewa kuɗi ne. Gwamnatocin duniya sun yadda dala kuɗi ce, gwamnatocin duniya sun yadda euro kuɗi ne, sun yadda abin nan riyal kuɗi ne, inda ka je da waɗannan an san kuɗi ne. Naira gwamnati ta fitar da ita a matsayin kuɗi kuma ta yadda a kuɗi ne, ko ina ka je an kuɗin ƙasa kaza ne. Saboda kaga ya samu daraja ne saboda wannan kariya da yake da ita ta gwamnatoci. Kuma inda ka je mu'amala da za a yi maka mu'amala kuɗi ne, kaje za ka canza dala ko ina kaje za a kalle ta a zuwan cewa kuɗi ne, saboda gwamnati ce ta fitar da ita daga central bank na kasar, shi yake fitar da kuɗi, kuma shi aka bata wannan daraja da kuma alama ce ta cewa wannan ƙasa mai cin gashin kanta ne har tana da kuɗinta. To in aka zare mata wannan goyon baya da kariya, ta zama takardar banza. Yau da za a ce amerika ta sanar cewa yanzu ta soke dala a matsayin kuɗi, yanzu a gurin wanda kake da dala baka da kuɗi, to wannan ko nawa ka tara ba za ka ɗauke shi, ba zai maka, ba kamar zinari da azurfa ba zai maka amfani ba. Saboda waɗanda suka yadda kuɗi ne yanzu, ƙasar da ta yadda kuɗi ce ta soke, kuma duk duniya dole ta yadda da wannan sokewar. Hakanan naira yau, inda ce central bank zai sanarwa cewa naira yanzu ba kuɗi ba ce, zaka ko nawa ka tara a naira ba za ta amfani ka ba ka abin nan jika ka sha ba za ka dafa ka ci ba za ka yi wani gautatta ba, sai dai ka nemi inda za ka kona ta ko ka binne. saboda kaga ta zama maka kaya marar amfani. saboda haka shi kuɗi ko dai ya zanto a karan kansa yana da daraja, ko kuma ya zanto akwai wata jiha, akwai wasu da suka fito da kuɗin, wato wata jiha ce da aka yarda da ita take tsaye da kafafuwanta ta fito da shi ta ce kuɗi ne, kamar naira, kamar dala, kamar da sauransu. To amma su waɗannan bitcoins galibi ma waɗanda suke fito da su a san ko suwaye ba. Sannan har zuwa yanzu ba ƙasashe nawa ne ma ake cewa sun yarda, watakila a ce Germany, a ce Sweden, a faɗi wasu 'yan ƙasashe a ce su sun yarda za su karɓe su a matsayin kuɗi. Su ma kuma ba su ne kuɗin ƙasar ba, suna da kuɗinsu na ƙasar, illa iyaka za su yarda kai ta'amuli da su wajen saye da sayarwa, wanda sun yi haka ne su kuma saboda haraji da za su karɓa daga kamfanonin da su ta'amuli da su. Yau in suka ga dama suna cewa sun fasa, yau in suka ga dama
dama suka ce sun fasa shikenan ta fasu. A kasancewarsu ba wato shi wannan bitcoins bai samu darajar da kuɗi ya same shi ba, bai samu darajar da kuɗi ya same shi ba. Ba za ka iya kiran shi kuɗi kai tsaye ba saboda wasu 'yan tsirari da ba a san ko suwaye ba sun ce mu mun yadda za mu yi mu'amala da shi a matsayin kuɗi, amma har yanzu bai zama kuɗi ba, tunda dai bai zama abinda za ka kimanta abubuwa ba. Shi kuɗi yana zama wasit ne, wato kamar shi ne yake shiga tsakanin abubuwa yana musu daraja. Kana da wani abu kana so ka yi musanya da wani abu, to nawa ne kuɗin wannan, nawa ne kuɗin na, a faɗi kowanne kuɗinsa. Shi ne kuɗi. Kuɗi ko wanda zai baka kimar abubuwa dole ya zama yana da stability nau'an ma, dole ya zama a wani mataki yana iya tsayawa a wani abin nan, ba kawai ya zama kamar kadara ba, yau a ce ya hau gobe a ce ya yi rubto ya yi ƙasa da yawa. Naira tana tashi, amma za ka ji cewa tashin da take yi ba irin na bitcoins ba. Naira in tana naira abin da 400 a ce ta koma 401 da 2 da sauransu. Shi ma wani alama ce dai ta girgizar tattalin arziki, ba alama ce ta lafiya ba. To amma shi wannan yanzu nan za a yi hu kamar iska, yanzu nan kuma zai hu ya yi ƙasa. To wannan ba zai zama kuɗi ba da za a iya darasa abubuwa da shi ba. Sannan kuma yau ba za ka zo ka shiga kasuwa ka ce kana da bitcoin a sai maka kaya ba, ba wanda zai saurare ka. Sabanin in ka ɗau euro ko ka ɗau dala, ko so ka kwatanta shi da dala da euro da waye, wannan akwai kuskure a ciki. Waɗannan kuɗi ne da an san daga ina suka fito, kuma duk an yarda da su a matsayin kuɗi. In kana da su kana da kuɗi, duk inda ka je ka ɗauka ka bayar kuɗi ne. Amma yanzu dan kana da bitcoins ka shiga wani complex, abin nan shopping complex, kana so ka yi sayayya, ka gama sayayya ka ce wa mai abin nan ga bitcoins ina zan tura maka, ba zai saurare ka, zai bani kuɗi na. Kaga yanzu bai zama kuɗi ba. To sannan kuma in ka ce kadara ce, shi a matsayin kadara ake cinikinsa, sai a sayar. Ita kadara wani abu ne da za ka amfana da shi, ko da ba a saye shi ba kai za ka amfana da shi. Yanzu kana da kadarar gidaje, ko a saya ko ba a saya ba za ka amfana da kayanka. Kana da kadarar motoci, ko ba a saya ba za ka amfana da kayanka, za ka hau, za ka yi kyauta da su. Kana da kayan abinci, kadara ce, za ka ci, za ka kyauta. Amma bitcoins yanzu aka ki saya, me za ka yi da shi? Nambobi ne kawai a wayarka, ba wani abu sunan shi bitcoin da aka ɗauko ka aje a gabanka ka ce wa yaranka ku ɗauko min bitcoin ɗin su ɗauko. Ba wani abu ne, kawai lambobi ne na matsa-matsi. To kaga ba za ka iya kiran shi kadara ba. Shi kuma har yanzu bai samu darajar kuɗi da samu, tunda har yanzu za ka ji cewa wani kamfani ya yadda yana karɓarsa, gobe in ya ga dama sai ce na daina karɓarsa. Ba ranar da za ka je wani kamfani ce daina karɓar dala, ko da karɓar euro, ko a nan cikin ƙasa Najeriya wani kamfani ce daina karɓar naira. Naira tana na a kuɗi, dala tana na a kuɗi, riyal yana na a kuɗi. Amma shi wannan abu ne, wani abu ne da in wani kamfani ya ga dama, tunda harka ce kamar mai kama da caca, in ya ce ya karɓe shi shikenan sai abin ya yi tsada, in ya ce ya janye shikenan sai abin ya yi collapse. Kaga muƙamara akwai kama da caca a ciki. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke da ɗarɗar har yanzu akan abin, musamman ma kasancewar wani abu ne da wasu waɗanda galibi waɗanda suke fito da irin waɗannan harka, wasu ma ba a san su ba, kawai ganin abin ake a iska, a fitar da dukkan wata sanarwa, a fitar da wasu shafuka na intanet da sauransu, a ce ga inda zaka buɗe ka shiga kai ma ka zama ɗaya daga cikin, ka saya kai ma ka zama ɗaya daga cikin diloli ko masu harka akan wannan abin. In yau aka cuce ka, baka idan zaka je ka kai kuka, ba wanda zai gaya maka ga wani ofishin su nan da zaka je ka kai kuka, ka kai kara, ka cike takardu. Kamar yanzu mu'amalar ka da banki, in wani abu ya faru wajen transaction zaka je ka koka, kuma a bibi abin a da maka da shi. Wannan abin ko da su rubuta a takarda za mu yi kaza, shirme ne. Wai mutum nawa ne ya san yadda zai bi ma har su yi masa. Sauraka akwai wani nau'i na mukamara. Shi yasa za ga wasu daga cikin malamai ba sa halatta shi, kamar Abdullah bin Mune, Sheikh Abdullah bin Mune, cikin manyan malaman fiqh, yana daga cikin wanda suke ja akan halaccin sa kwarai da gaske. Akwai Sheikh Abdulrahman Nasir al-Barrak, shi tawakkufi yayi, ya ce shi ba zai iya cewa komai gaskiya halal ko haram ba, tunda wani abu ne wanda har yanzu akwai duhu a ciki. Ina karanta makala ta Dr. Haitham
Haithamul Haddad ina jin wanda ya dogon bincike a kansa, shi ma karshe da ya tafi akan cewa abu ne yana kama da caca. So za ka samu cuta a cikinsa tana da yawa wani ya ce ai rashin sanin yadda ake yin abin da zai sa a cuce ka. Ta daman harka mai caca ko wanda bai iya ba dole zai ta gama da hadari, amma duk abu a shari'a in mukhatararsa tana da yawa, wani ka'ida ce ta shari'a, duk abu in hadarinsa yana da yawa, gararinsa yana da yawa, cuta tana yawan shiga cikin shari'a ba ta ba da damar wannan. akwai abin da aka sani sunan shi garar, sunan shi khatar. In dai abu na mu'amala ne yana da haɗarurruka a ciki, to shari'a ba ta halatta shi. To wannan kuma abu cike yake da haɗari. Yanzu nawa ne suka shiga wasu su samu, wasu su rasa, wasu su yi asara, kuma masu asara su suka fi yawa akan masu cewa sun samu. So ni na fi karkata zuwa ga cewa wannan abu a tsaya a dube shi. Ranar da ya zama kuɗi, ƙasashen duniya da suka karɓe shi a matsayin kuɗi, to watakila a tsaya a sake dubawa a yi bincike a kansa. Amma a yanzu yadda yake dinnan, da yadda damfara ta shigo, yanzu zaka ji wasu ƙasashe ma ana bi ana kama su. Yanzu kamar China daga sha aka fara abin 2009, to yanzu China ana kama masu wannan harkar kuɗin saboda cututtuka da suka shigo ciki. To kaga don abin ya zama na wani tarko ne da za a rika cutar jama'a, bai kamata a yi saurin cewa ba halal ne. Yanzu yara da yawa sun zama yan yahu saboda harkar wannan bitcoin. Ta harkar bitcoin kuma sun zama yan yahu suna satar kudaden mutane a cikin account. Kaga duk wani abu ne wanda ya kamata a dube shi yayin da ake fatawa akan abin nan. Allah ya samu dace.